Hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta dakatar da jarumar masana'antar kannywood Khadija mainumfashi da shiga cikin fina-finan masana'antar kannywood har na tsawon shekaru 2. Bisa sakin wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta inda shugaban hukumar tace fina-finai Abba Mustapha yake shaidawa manema labarai cewa ya dakatar da ita ne har na tsawon shekaru 2 kuma ta nisanci wani shiri mai alaka da masana'antar kannywood. Bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye wanda na rashin kamun kai na tozarci na abin da ya babu daɗi, kuma kowa ya san irin korafe-korafen da muke iya karba. Mu korafe-korafe ne muke karba a koda yaushe, kuma mun karba mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka ta bari tana yar masana'antar kannywood wanda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta irin wa'annan abubuwan da zai iya janyo cece kushi ko na dakatar da ita zuwa shekara 2 daga barin duk wani abu na da yake cikin kannywood, wani ta'ammali, wani ta fito a fim ta je ta yi waka ko kuma ma ta je ko hira ne a gidajen TV da gidajen rediyo ko kuma amfani da social media da sunan kannywood, shi maka dakatar da ita na shekara 2. Ina ba ta shawarar kar ta karya dokar da, in kuma ta karya to doka za ta bi ta kanta.